Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Fati Islo. Gaskiya barin ɓoye maka ba. Sarki abin da kai gaskiya kayi shirme kuma baka kyauta ba abin da kai. Misali yanzu saboda Falalu Dorayi ya fito yayi magana, Alnuhu ya fito yayi magana, kawai shikenan sai ka kama wa'innan maganganun. Duk wa'inda kuke yin maganganun nan kuke bin bayansa a hankali za ku gane abin da muke nufi ko ba haka ba. Kun zo kun tona wa mutane asiri a social media, kun zo duk abin da ake yi a cikin Kannywood muna rufa ma kanmu asiri, duk kun zo kun tattona. Yanzu idan za ku duba comment section ɗina, Allah kaɗai ya san irin maganganu baƙaƙe da aka rinka gaya ba. Ashe haka kuke dama, ashe ba ku da sirri, sai kun nemi mace kuke saka ta a cikin fim. Wallahi al'umma annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya faɗi sarransa ne. Wallahi ya fito ya faɗi sarransa ne. Tun da nake Kannywood wallahi ba a taɓa yi min sallamar wulaƙanci ba wallahi. Kuma wa'innan matan da kake faɗa in za ka rantse tsakaninka da rabbi samawati wace ya ce baka taɓa ci a ciki ba, ko kuma ka ce baka taɓa cin wata yarinya a cikin Kannywood ba. Babu daɗi irin wannan abin. Ka zo kana ta soke burutsu ko ba haka ba, kana da ilimin addini, kana da ilimin boko, yaya za a yi ka fito kana irin wa'innan maganganun? Fi sabilillahi ya kamata abin da kai ɗin nan. Wallahi tallahi babban mutum na ɗauke ka, babban mutum kuma a matashi na ɗauke ka. Bai kamata a ce ka fito ka yi wa'innan maganganun sarki ba. Ko ina ya ɗauka, TikTok, YouTube, ka gane, Instagram, ko ina yanzu maganan nan ya zaga. Dan Allah dan annabi, yanzu misali maganan nan da kai, kana tunanin cewa mutane za su so ka ne saboda maganan da kai? Ai kuɗin gora za a yi mana gaba ɗaya. Kuɗin gora za a yi mana gaba ɗaya. Kamar yadda na gaya maka, Allah ya saka wa sarki Alnuhu da alkhairi. Allah ya saka wa mai shadda da alkhairi. Rarara kuwa da kake gani, wallahi tallahi a nan ɗina yake, a gaban goshina yake. Na rantse da girman Allah, saboda ni rarara ba abin da bai min ba a rayuwata ta duniya. Haka zalika sarki Alnuhu, ko ba haka ba. Na san ka, ka san ni, ba wai baka san ni ba, ka gane ku. Amma abin da ka yi sarki bai dace ba. Ya kamata a ce ka fito midiya ka yi magana. Ya kamata ka fito midiya ka yi magana. Kowane fa'allazi da nashi amanin, ko ba haka bane ba. Bai kamata abin da kai ba. Kana da ilimi daidai gwargwado. Wallahi ina respect. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Burinka ya cika. Burinka ya cika. Ka fito ka lalata wa 'yan Kannywood suna. To idan Allah bai lalata mana suna ba, kai baka isa ka lalata mana ba. Duk kuma inda suke goyon bayan shi, a sannu a hankali, a sannu a hankali za ku gane abin da yake nufi. Na farko, industry, kai ba abin da ka isa ka ce wa industry. Industry, kai ba ma abin da ka isa da ka ce da industry a rayuwa ta duniya. Ta gama maka komai. Yau an waye gari kana neman ka ɓata ma 'yan industry suna, ka tona wa 'yan industry suna. Haba dan Allah, haba dan Allah. Ban taɓa expecting ɗin cewa za ka fito kai irin wannan magana a social media ba wallahi. Al'umma annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da nake so ku gane, dan girman Allah, dan girman annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku yi mana kuɗin goro. Dan girman Allah kar ku yi mana kuɗin goro. Dan Allah. Misali, wake ɗaya aka ce shi yake ɓata gari kwano 10, to wannan ba zai ɓata ba. Wannan tsohuwar kakattawa, ku sani cewa akwai gigin tsufa a kanta. Ya kai gigin tsufa ya hau kanta. Abin da na baku misali, kamar misali yanzu ɗan Magori, za a iya bashi lines. Wallahi ana rolling. Wallahi sai dai ai cutting. Bai hau lines ɗin ba.
haka zalika ita ma sai dai a yi mata bit by bit. Wallahi ina gaya muku wannan magana tsakanina da rabbi samawati. Wannan maganar da na faɗa ran gobe kiyama na san sai na maimaita shi. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, idan wani abun ma ka faɗe shi daidai, wani abun baka faɗe shi daidai ba, ko ba haka bane ba, kai ka fito ne a zuwa kai za ka faɗi gaskiya, ba kuma haka ya kamata a ce ka faɗi gaskiya ba. Dukan mu tsofaffin artist ne, ko ba haka bane ba. Abin ya min ciwo yau da aka ce sarki da kanka ka fito ka wulaƙanta mutanen industry, bayan industry ta maka komai, ta yi ma komai, ba abin har gobe albarkacin industry kake ci. Me amfanin irin wa? Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Madagwal, think before you do. Abin da nake so Madagwal ka gane ku, bai kamata a ce wa'innan surutan duk da kake yi a cikin social media ka fito ka yi shi ba. Ba mutunci ba ne. Wannan tona ma kanmu asiri muke yi a cikin social media. Madagwal, ina gaya maka gaskiya. Ka gane ko? Kuma zancen ummi lahab da kake yi, ka gane ko? Kun riga kun yi shi an bar shi a can. Wannan maganar da ake yi na kakata ake yi, ka fuskanta ko Madagwal? Ba abin da ya taɓa haɗa ni da kai Madagwal illa mutunci, ka gane ko? Amma bai kamata ka fito kana irin wa'innan maganganun ba. Madagwal ka bari Madagwal. Ina mai baka shawara, ka bari. Ba wai kuma dan na isa ba, ba wai kuma dan na kai ba. Ka gane ko? Da kake cewa mutuncin mutum ɗaya bai kai na Kannywood ba, mutum 1000 nawa ne a cikin Kannywood ɗin. Abin da nake so ka gane, mutanen da suke cikin Kannywood ɗin, ka gane ko? Idan za ka lissafa mutum ɗaya a cikin Kannywood, kana ji na ko, yana ciyar da mutane, bari in yi ƙasa-ƙasa, sama da mutum 10. Madagwal, kai kanka mutum nawa ne a ƙasanka? In tambaye ka, Madagwal. Bayan haka, al'umma annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da za ka gani akan hanya, ka taimaka musu. Madagwal, ka bar wannan magana. Babu wani zancen ya fito ya faɗi gaskiya. Ya tona mana asiri kawai. Ka gane ko? Ba a san abin da ake yi a Kannywood ba. Kuma abin da 'yan kallo suke so su ji kenan. To, sun fito sun faɗa. Ko ba haka bane ba? Madagwal, ka duba girman Allah. Ka duba girman annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan soyayyarka da annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Madagwal, kar ka ƙarata da maganan nan a cikin social media. Idan za a haɗu ne, ka gane, a yi mitin akan wannan abin, gara a haɗu a yi mitin. Shi ne kawai mafita. Amma tona asiri an tona. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suyiwa Abubakar, wacce aka fi sani da makauniya jaruma a masana'antar Kannywood. Na fito in yi raddi akan maganar da Naziru yayi akan cewar babu wata mace da take fitowa a fim ba tare da an neme ta ba. Ni Suyiwa akan karan kaina zan yi magana. Wallahi azim na rantsi da sarkin mulkin Allah, a shekaruna da na ina fim kusan shekara 15, babu wani darakta ko producer da ya taba nema na don ya sani a fim. Babu, wallahi babu. Kuma ba gaskiya bane wannan maganar. Ni na fito na yi rantsuwa, na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da girman Alkur'ani mai girma. Babu darakta ko producer da ya taba nema da don ya sani a fim. Wannan magana ba gaskiya bace ba. Babu dalilin zaka fito social media ka mana kudin goro, dukka kira mu mazinata. Baka da kwakwara hujja. A bangare na Allah ya isa. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da ranar Juma'a
da fatan kowa ya sallar juma'a lafiya. Tun jiya da bidiyon mama tambaya ya fita, mutane suke ta tagin dina. To ta ce ba a biyan kuɗi, ku ina kuke samun kuɗi, kuke gidaje, kuke motoci, kuke waye. Ni da naga bidiyon mama tambaya wallahi bai ban haushi ba. Kun san me yasa bai ban haushi ba? Saboda ni ina tare da iyayena tun da na tashi dama ina tare da dattijai irin su mama tambaya. So ni na san yaran kuɗi yanda mu manyan mu suke yi. Cikin dattaku suke yin shi. Ba wai za a fito dan za a yi magana 60-70 sai an ce 60-70 ba, a'a za su faɗe shi ne kaɗan. Ni in mama na za ta yi maganin kuɗi ba sai ta karanta miki su da yawa ba, za ta iya cewa haka dai 3,000 10,000 dai 5,000, kuma maganin fa ana lissafi ne maganin 100 ko 70 ko kuɗaɗe da yawa. To ni na ɗauki wannan fassarar farko da ne kuɗin kenan. Magana ta biyu kuma kawai ta ruɗe ne saboda tana gaban 'yan jarida da basu rubuta mata me za su tambaye ta ba. Kuma ni program ɗin na BBC ina jin daɗin sa, amma so da yawa ba sa rubutawa, maybe sai dai in kai ka ce musu akan me zaki tambaye ni, ba kuma lalle bane watakila ba su gaya mata ga tambayoyin da za mu miki ba, suka jefo mata tambaya kawai sai abin da ya faɗo bakin ta kenan. To shi kuma irin wannan ba a ɗauko alherin wani abu da ta faɗa maybe mai kyau ba, sai wannan kalmar take ta yawo a bakin mutane. Su kuma dama mutanen gari wa'ansu da yawansu suna hassada da mu, suna bakin ciki, shi yasa duk motsin mu sai an ce nawa ake samu a fim din dama kuke kaza. To kuma sai gashi magana ta fito daga bakin mamu tambaya, sai abin ya zo ki neman ya zama wani ishu na daban. To ina so in gaya muku magana ta biyu kuma, duk duniya babu inda wani celebrity ya riga ya tumbatsa duniya ta san shi yayi suna a ce iya abin da ake biyan sa a fim da yake rike shi, babu shi. Kun san me yake rike mutane? Tallulluka da ake yi, ambassadorship da ake ba celebrity, tallullukan 'yan siyasa, kwangiloli da ake ba ma wasu daga cikin mutane. Kuma da yawa suna kasuwanci, ba wai sai kuma an fito an nuna muku ga shagona ko kuma a ga kasuwancin da nake ba, a'a wa'ansu daga cikin 'yan fim wallahi kasuwancin da suke yi kanku ba zai dauka ba, za ku fahimta ba. Wasu shagunan da kuke gani da wasu abubuwan da ake na kasuwanci na wasu daga cikin 'yan Kannywood wanda ba sai sun fito sun tallata ba, shi yake rike mutane. Amma dama nawa za a biya a fim? Duk abin da za a biya ba za a taɓa biyan ka abin da za ki je ki sai mota da shi ko ki je ki sai gida da shi ba. Za a baki dan abin da za a baki ne, wanda zaki tabbas za a baki abin da zai rike ki, amma magana 2,000 3,000 babu ita. Jama'a ku fassara wannan kuɗin a maganan kuɗaɗe masu kyau, ba wai ƙananan kuɗin da ita ta faɗa ba. Baiwar Allah nan tun jiya da abin da ya faru wallahi ba ta da kwanciyar hankali. A gabana an yi waya da ita jiya da daddare bayan isha, ta ce wallahi har lokacin bata ci abinci ba saboda ta damu. Mutane sun fassara maganar daban, ko kuma mutanen mu na Kannywood me ya kai ku na hayaniya akan me? Jama'a da Allah da Annabi wannan fadan a janye shi ba daidai bane.